Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, ya ku yan uwa masoya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masoya sayyidatina Fadima alaiha salatu wassalam. Ga mai buƙatar bibiyar shafukan mu ya garzaya YouTube ya rubuta Fadiman Dai TV, ya yi research, ya danna subscribe domin samun sababbin ayyukan mu da mun dora. Allah ka bar mu da kaunar sayyidatina Fadima alaiha salatu wassalam. Mun gode. Girma sai manya a so ku a samu dukan yanci, ko ranar mashar a gaban ku za a yi fadanci. Dukan masana sun san batulu kina rikitar da maza. Fadima ni dai bawa ne, umma ki kare sitirta ni Fadima.